inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan dai muna a garin Port Harcourt kuma ga yanan fada ya barke tsakanin mai kuwa inda ya fara sai dai addu'a. Gashi nan wurin kowa ma gashi nan ya fito da samu sai a yi addu'a. Gashi nan ga abin da ke faruwa dai. Ga abin da ke faruwa gashi ga abin da ya yi wasu abin sai addu'a. Gashi dai abin ya yi wasu gashi nan Allah taimaka mana mun kora yan biya kwara gaba daya. Gashi nan mun kora yan biya kwara nan gaba daya. Gashi nan dai gashi nan Allah tawakan ku dawo jama'a tsara gida a dawo gida a dawo gida a dawo gida a dawo gida Adu Alajan Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Down now. Sit down. Ba wani shege. Da yanan dai muna tare da waɗannan miyagun mutanen yan biya fara, amma Allah taimaka mana mun kora su ko ina. Yanzu za mu koma mu ma mu tsara gida. Saboda wannan ya zama yaƙi kuma ya zama faɗan addini. Yanzu sun daina yi ma da police duk wani bahaushe suke so su yi da shi ko in ce duk wani musulmi. Don haka ya kamata gwamnati ta duba waɗannan abubuwan da muke ciki. Muna cikin wani hali idan gwamnati ba ta motsa ba ko ta wani abu gaskiya na wannan Najeriya din ga alama za ta samu matsala. Don haka a duba don Allah a duba. Bari. Allah ya sauka. It's here. Move forward. Jama'a, wai dan Allah ne kuke yi wannan ku fito mana da Allah. Jama'a, dan girman Allah ku fito da kamata ku tsatsayen wurin ba mana da Allah. Kada abin nan gaba daya. Ko su tsaya. Dan uwar Afghani nan gode mai gida. Mai buhari yake so da mu a Najeriya ne. Fi sabilillah ku abun da ke mutane mana. Za mu je ku gana kake uwan mu je mu bari. Ki ne taba wannan abun mana. Gashi dai nan har yanzu muna cikin rigimar. Duk wannan daga ga su wasu ɗaya daga cikinsu